Larayya! Ko cinyan kaza ne? A radu da zan samu cinyan kaza yau da aika da an yi wura uba. Laro! Almajiri! Almajiri! Ina almajirin malam? Ai tuni ya tafi ai. A nan na zo na tarar da shi. Ina zuwa sai ya juya ya tafi na ce to shi ke. Ni kuma dama ina neman almajiri hinda safe. Ayya ya tafi. Ai ya tafi. Ya riga da ya bar nan. Ai ina zuwa na tarar da shi ya wuce. Wallahi ya wuce. Ni kuma hinda safe aka fidda zakka ina neman almajiri in bashi saboda babu tsoki a unguwan nan. Zakka kika ce? Wallahi zakka. Ai ko ni ne almajiri. Wallahi ni ne nan almajiri. Kai irin yan iskan garin nan zaka zo ka rena mini wayo ka ce kai ne almajiri. Bari in tabbatar miki da haka. Garo ba ta da wallahi ni ne na almajiri sai ko Allah miki albarka. Saboda kin zamo silar yin kudin almajiri. Kuma wallahi Allah sai ya biya ki. Ni dai zan koma cikin kaga almajiri ka turo. Madan ni ne ba almajiri ba. Madan